zo na furta gare ki yar uwa a san ki kadai nake muradi haɗin yayi soyayya na zo na furta gare ki yar uwa a san ki kadai nake muradi haɗin yayi bani na baki zo mu kulla so gaban jini zuciya ta wake na baiwa na ji na gani ni dai na furta kina raina kin yi ramani la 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 na daina buɗayi so kika bani yau gwanar mata garkuwata alfahari nake da ke kullum sahibata baitoci na gare ki hubbi rayuwata soyayya ta ki sai a raina so yayi da baibayi rayuwar so akwai nishadi in kai dace so na maso wani jidali haka illa ce soyayya zuciya ta zauna mun tantance ke ce farko kina a raina kin ban matsayi aso ni kike muradi na wana ki ne ke ce gimbiya ta yan mata soyayya zane auna garkuwar zuciya ta ginshikin ki ne zauna ta wakar ki barata so da tausayi soyayya na zo na furta gare ki yar uwa a san ki kadai nake muradi haɗin ya soyayya ruwan zuma na sha babban lamari baki na zayayo ya banki ke ce ta gari kin sanya yau ina ta shauki na bar garari soyayya haɗin zumunta godiya na yi ke ce tun fari ba kamar ke ta farko sai mi alfahari da juna fure na ɗauko soyayya ta na baki tawa soyayya karko gunki na zo da zantukan kauna ke ce ra'ayina soyayya na zo na furta gare ki yar uwa a san ki kadai nake muradi haɗin yayi soyayya na zo na furta gare ki yar uwa a san ki kadai